barka dai. Barka dai yoga. Allah ba da Allah dan kwai ruwan lemon nan ne? Yawa a hada min da biskit don Allah. Nagode. Ba shara tamkar ban aje mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Karya ne don lalaci ne ga wani. Ya. To nagode. Sanin madi ya koɗe kamar ba na sai mata shi ba. Yawa. Zaka katse sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmi na. Saboda mugunta ba da watan har igiyar guga kika kyale sai da ta shake wuyan raguna. Tun ɗazu nake ta cewa ki tsaya amma kaman baki ji ne ba. In tsaya maka ne. Na ga dai na ce ina son ki ma ban yi laifi ba ko? Kana son wani? Ke mana. Ka kalle ni. Ka kalli zubina ka ce kana so na? Ta ban ga rubuta a goshin ki bane kara ɗaya da ke. Na ga taimako ne ni ma in nace ina son ki. Bai wuce duk mu rufa ma junan mu asiri mai aure ba eh? Taimako? Taimako mana. Ka taimaki wa? Ke mana. Ni ka taimaka? Ke na taimaka. Mu rufa ma junan mu asiri ni da ke mu yi aure ina ga Allah shefi. Za ki gwada min hanci ne ni kuma? Sauka lafiya. Kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar Ina abin da na siya nan. Waye ɗauka? Na rantsa da Allah in yayi wa Allah ɗinin wallahi sai dai da So ai ba za na hana ka kayo ba.